Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Chadi. Labaran safe daga ANTTV Hausa, Najeriya tare da ni Ahmad S. Kamshi. Gwamnatin jihar Kano ta fara shirin aurar da marayu da marasa aure karkashin auren gata da ta saba yi a duk lokaci zuwa lokaci. A wannan karo aure na biyu da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ɗauki nauyi ta amince da fitar da naira biliyan 1.6 domin ganin komai ya tafi daidai karkashin hukumar kula da harkokin addinai ta jihar Kano. Ana ci gaba da tattaunawa don ganin an zaɓi wanda zai gaji Muhammad Yakubu shugaban INEC a Najeriya. Manyan jami'an siyasa sun nuna damuwarsu kan ikon da shugaban ƙasa yake da shi wajen naɗa shugaban zaɓe. Sun ba da shawarar da suke ganin za ta zama hanya mafi sauƙi domin wanda zai gaji shugaban INEC ɗin. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan alkhairin da yake musu a duk lokacin da suka buƙaci wani abu daga wajensa. Ya nuna cewar a zaben 2027 za su rama alkhairin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi musu a duk lokaci idan suka nema daga wajensa.